Yesu samu biyan bukatunsu. Dalilin wannan fasali da malam ya kawo shine shawara ya bayar akan magunguna da Allah ya saukar wa bayi wadda za su nemi magani da su. Daga cikin waɗannan magunguna yace alqur'ani magani ne. Malam yace addu'a magani ne. To bayan yayi darasi akan cewa addu'a magani ne, addu'a'u min aqwal asbabi fi daf'il makruhi wa husulil matlub, yace roƙon Allah yana daga cikin mafiya ƙarfin makamai da suke tunkuɗe abinda zai cutar kuma su jawo abinda zai amfani mutane. Malam ya bada lokuta wanda idan mutum ya dace da waɗannan lokuta, to lokutan ma suna da tasiri wajen amsa mishi addu'ansa. Ya bada yanayi da mai addu'a zai samu kansa a ciki, har ya koyar da waɗansu lafuzza na addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, wadda su kansu waɗannan addu'o'in idan mutum ya roki Allah da su, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bayi miyar da wannan addu'a. To malam yana cikin bayani akan addu'a magani ne, addu'a mafita ne, addu'a waraka ne, sai ya yi kicibis da waɗansu yan bid'a da suke cewa ma addu'a ba ta da fa'ida. Suka ce abinda Allah ya kaddara maka za ka samu, ko ka roki Allah ko baka roki Allah ba da ka samu. Abinda kuma Allah bai rubuta maka ba, ko ka roki Allah ba za a baka ba. Saboda haka ƙarshen magana su ma suka ce addu'a la fa'idata fihi, kwata kwata addu'a ba ta da amfani. To malam sai ya ajiye wannan darasin, saboda wannan aqidan ai ita ma ciwo ce, sai ya ce to bari ya bada maganin ta ita ma. Saboda haka sai malam ya dauki darasi kuma akan wannan aqidan da kokarin tabbatar maka da cewa abinda suke kai ba musulunci bane. To fasalin farko da ya kulla game da warware abinda waɗannan mutane suke kai, sai yayi fasali ya sa mishi suna dhammut tawakkul alal qadari ma'a tarkil asbab, zargin dogaro akan kaddara tare da sake sababi. Mutum ya ce bari ya zauna kawai, abinda Allah ya kaddara mishi ya same shi. Malam ya ce wannan ba karatun musulunci bane, matukar zai sake sababi. Malam ya ce aqidar ahlus sunnati wal jama'a, aqidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa, shine duk abinda Allah ya kaddara maka, to yana kaddara maka ne tare da kaddara sababin wannan abin. Idan zaka sayi mota, Allah ya kaddara zaka mallaki mota, to kuma sai a kaddara maka harkan kasuwanci ko aiki ko sana'ar da zata zama sababin samun wannan motan. Idan Allah ya kaddara maka zaka aihu, to kuma sai a kaddara aihuwan tare da kaddara maka matar da zaka aura. Amma ba zaka ce bari in dai Allah ya kaddara mun zan aihu ko ban yi aure ba, to sai a ce wannan karatun ba na musulunci bane. Mun fahimta ko? Har malam ya kawo asarin Sayyidina Umar, wata rana ya ɗibi tawagan al'ansar da al-muhajirun da sauran mutane da suke tare da shi a cikin musulunci za su tafi Sham. To sai Abu Ubaida ya bashi labari cewa ai akwai annoba da ta dabaibai Sham, mutuwa ake yi ba ji ba gani. Umar ya yi shawara da mutanensa, waɗansu suka ce a shiga, waɗansu suka ce kar a shiga, ƙarshe dai aka daidaita cewa kar a shiga. To bayan Umar ya juya, sai Abu Ubaida yake ce mishi afiraran min qadirillahi ya amiral mu'minin, gudu zaka yi wa qaddaran Allah ya kai sarkin mu'minai? Umar yace mishi na'am, nafirru min qadirillahi ila qadirillahi, zamu gudu daga qaddaran Allah zuwa qaddaran Allah. In kaga yan sanda ka gudu, to Allah bai qaddara maka wahala ba kenan, amma in ka tsaya to an qaddara maka wahala. Saboda haka tsiranka da zaka yi to in zaka tsiran sai Allah ya kaddara maka kuma da gudun, amma ba zaka tsaya ka ce kuma Allah ya kaddara maka wahala ba. Mun fahimta ko? To daga cikin malam yake cewa ai wannan aqidar sun ma bal adhaku alaihimul uqala,
ai sun dariyantar da masu hankali, wato masu hankali sun yi dariyar wannan aqidan. Wai ka zauna ka ce in Allah ya kaddara maka da zaka samu da ko kai aure ko baka yi aure ba. Malam yace to me yasa muka ga kuke zuwa kasuwa, ku zauna a gida mana in Allah ya kaddara muku koshi, ai da ku koshi ko baku ci abinci ba. To kaga ba su yadda da wannan ba, Allah ya sa mu dace. Malam yace Umar yastansiru biddu'a, Sayyidina Umar yana neman cin nasara a wajen yaki, yana neman taimakon addu'a a abin da ya shafi jihadin sa da yaki. Mun fahimta ko? Wato wannan ya dada kawo maka dalili akan cewa ba ana dogara ne kawai da abin da mutum ke da shi na karfi ba, ko da yaki ne ana neman taimakon Allah akai. Saboda haka malam yace Umar yastansiru biddu'a, Umar na neman taimakon cin nasara a wajen yaƙe-yaƙen sa ta hanyar roƙon Allah. Malam yace walan ma kana sahabatu radiyallahu anhum, kasantuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'lamul ummati billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sune mafiya sanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin Allah sune mafiya sanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci maganan ko? Sahabban manzon Allah sun fi duk al'ummar manzon Allah sanin waye Allah, sun fi duk al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin wane ne manzon Allah. Malam yace walan ma kana sahabatu radiyallahu anhum a'lamul umma billahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kasantuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sune mafiya sanin wannan al'umman game da Allah, sune mafiya sanin wannan al'umma game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa afqahuhum fi dinihi, sune mafi fahimtar addini a al'ummar baki daya, suwa suka fi kowa fahimtar musulunci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanu aqwam bi hadha sabab, sai suka fi tsayuwa da wannan sababin duk duniya ba wanda ya kai sahabbai riko da roƙon Allah. To saboda sun fi al'ummar sanin Allah, sun fi al'ummar sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yasa inji malam sai ya zam sun fi kuma duk al'ummar riko da wannan sababi, wato riko da roƙon Allah a wajen neman biyan bukatunsu, wa shurutihi, sun fi dukkan al'umma riko da sharuddan addu'a, wa adabihi, da ladubban addu'a, min gairihim, sama da wasunsu. Wa kana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, sayyidina Umar dan Khattab Allah yarda da shi, ya kasance yastansiru bihi ala aduwihi, yana neman cin nasara da roƙon Allah akan abokin gaban sa. Ma'ana duk lokacin da zai fuskanci abokan gaba, to ɗaya daga cikin manyan makaman da sayyidina Umar ke riƙewa shine roƙon Allah. Wa kana a'zamu jundihi, roƙon Allah shine mafi girman sojan sayyidina Umar. Duk ga dakaru za a fita a je ayyaki, wani soja ne babban soja da Umar ya fi buga kirji da shi, malam yace roƙon Allah. Mun fahimta ko? Wa kana a'zamu jundihi, shine mafi girman sojan sayyidina Umar, da sayyidina Umar ke buga kirji da shi a wani bugu aka sa wa kana a'zamu jundihi ko? To roƙon Allah shine mafi girman rundunan sayyidina Umar. Wa kana yaqulu li asabihi, kullum sayyidina Umar yana gaya wa jama'arsa cewa lastum tunsaruna bi kasaratin, ba fa ana taimakon ku ne kuna cin nasara a wajen yaki da gwagwarmayar ku bane don yawan ku. Kullum Umar yana gaya wa jama'arsa wannan, kullum ya tare musulmai sai ya gaya musu an yi nasara a waje kaza, an yi nasara a waje kaza. Yakan ce lastum tunsaruna bi kasaratin, ba fa ana taimakon ku kuna cin nasara ne don yawar da kuke da ita ba ku musulmai, wa inna ma tunsaruna mina sama, ana taimakon ku ne daga sama, wato Allah ke saukar da gudumawan. To tunda kuma Allah yana sama, ba ka yi fada ba? Mina sama, daga sama, to ashe ana bukatan a roƙe shi saboda ya bada wannan gudumawan. Karka yadda a rayuwa, karka yadda a rayuwa duk abin da Allah ya maka na baiwa da shi kai takama da shi. Wannan ita ce matsalar da musulmai suka samu a yakin Hunaini. Yadda suka ga suna da dandason jama'a da yawa, adadinsu ya ninninka adadin abokan gaba, sai suka ga ai wannan yakin ko ba komai yau da su kore su kawo ƙarshe, haka suka yi ta gudu. Allah ce id a'jabatkum kasaratukum, yawanku sai ya burge ku. To ba a gadara da kuma duk abin da za ka yi gadara da shi, ka yi gadara da addini. Addini ba abin da ba zai zo maka da shi.
rufin asiri, biyan bukatu, duk wani lullube ka da za a yi da jin kai, Allah ya saka shi a cikin addini. Allah ya sa mu dace. Wa kana yaqulu, sayyidina Umar ya kasance yana cewa inni la ahmilu hammal ijabati, ni bani daga hankali na akan amsa addu'a, wai nayi addu'a ba amsa ba. Umar yace ni wannan bai dame ni ba, wai in yi ta damuwa da maganan amsa addu'a, walakin hammad du'ai, yace ni damuwa na na roki Allah, domin da roƙon Allah da amsa addu'a uwa ɗaya uba ɗaya suke. Yace ba damuwa na daga hankali na akan an amsa mini addu'a ba, amma damuwa na shine in roki Allah. Sayyidina Umar yace fa idza ulhimtumud du'a, idan aka muku ilhamar addu'a, Allah ya maka baiwa, kai duk abin da ya same ka zaka roki Allah, duk abin da ka fuskanta zaka roki Allah. Yace fa idza ulhimtumud du'a, matukar aka muku ilhaman addu'a, fa innal ijabata ma'ahu, to amsa addu'ar na tare da shi. Idan Allah bai ma mutum baiwa da ilhama na addu'a ba, ka kalli yadda mutanen mu suke rayuwa. Mutum ne damuwar da ya shiga da kuncin da ya shiga, har zaka fahimci abin a fiskarsa, zai je Abuja ya dawo, ya koma ya dawo, duk wani office zai bi yana struggling akan matsalar, amma ba zai taba samun minti 15 ya roki Allah ba. Bare samu lokaci da zai roki Allah akan abin ba. Kuma matsalar ka in ba Allah ya warware ta ba, ko wanda sai warware ta babu ita. Saboda haka yace daga lokacin da aka muku ilhama akan roƙon Allah, to ku sani amsa addu'ar ku tana tare da wannan roƙon Allah. Wa akaza sha'ir hadha al-ma'na, wani mawaki ya dauki wannan ma'ana, fa nazzamahu, sai shirya baitoti da shi, fa kale yace law lam turid nayla ma arju wa atlubuhu min judika faika ma awattani talaba. Yace ai law lam turid nayla ma arju wa atlubuhu, idan ba so da kake yi in samu abinda nake fata, in samu abinda nake nema, min judika faika, na baiwar hannayenka, kyaututtukan hannayenka ba, ma a wattani talaba, ai da baka nuna mun yadda zan roke kan ba. Duk wanda kaga da kansa yake shirya maka yadda zaka roka, yake gaya maka lokacin da zaka roka, yake gaya ma kalmomin da zaka yi amfani da su ka roka, yake gaya maka lokaci kaza da lokaci kaza da lokaci kaza akwai ci yakan bayar, kuma yana da abin, ai yana so a roke shi. Wanda bai so ka roke shi yana Bauchi, kana Bauchi, in ka buga waya sai ce yana Abuja, saboda bai so a roke shi. Amma wannan shi fa yake koya maka yadda zaka rokan, har yake cewa wanda baya rokon ana fushi da shi, ashe kenan yana so ya bayar ne, yasa yake koya wa mutane yadda za su roka. Kun fahimci magana? So yake ya bayar, shi yasa har yake karantar da ku yadda za ku roka, da lokacin da za ku roka, da lokacin da yafi bayarwa, da irin lafazin da za ku yi amfani da shi ku roka. Wannan mawaki yace in ba dun kana so ka bani ba, ba za ka koya min yadda zan roke ka ba. Mun fahimta? Malam yace fa man ulhima addu'a, duk wanda aka mai ilhamar addu'a, duk wanda aka mai ilhamar roƙon Allah, ya zama roƙon Allah ta zama al'adarsa, duk abin da ya sa a gaba ya tsaya ya roki Allah. Ya'yanka ka tsaya ka musu roƙon Allah ɗaya bayan ɗaya, Allah ya sa su gaba da duniya lafiya. Irin wannan fitinar zamani, Allah ka ba mu ƴaƴana kariya, Allah ka rufa mana asiri. Bayan ka musu addu'o'i, ka hada al'umma duka, ka sa su a cikin addu'o'inka, zaka ga zaman lafiya da biyan bukata. Kar ka yadda ka yi nesa da roƙon Allah. Malam yace faman ulhima addu'a, duk wanda aka mai ilhamar roƙon Allah, faqad urida bihi al-ijaba, to an nufe shi da amsa addu'a. Allah ya sa mu a cikin su. Fa inna Allah subhanahu yaqul, domin Allah madaukakin sarki yana cewa ud'uni astajib lakum, Allah yace ku roke ni zan amsa muku. Wa yaqulu jalla sha'anuhu aidan, Allah wadda sha'aninsa ya dauka, ya saki cewa wa idha sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, kace ina dab da su, ujibu da'awata da'i idha da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya kiraye ni, fal yastajibu li wal yu'minu bi, Allah yace ni ma su amsa mini abinda na dora su akai, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, Allah yace tabbas zan shiryas da su zuwa ga alkhairi. Wa fi sunan ibn maja, a cikin sunan na al-imam ibn maja, min hadisi abi hurairah radiyallahu anhu qala, hadisin abu hurairah Allah ya yarda da shi, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam,
Abu Hurairah yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man lam yas'alillah yaghdab alaihi duk wanda bai roƙon Allah asaran wani asari Allah yace ana Allahu Allah yace ni ne Allah la ilaha illa ana babu wani abin bauta da gaskiya sai ni inji Allah idza rabbitu baratu inna gamsu har iya karshe kowa sai wannan Khidir annabi wannan ita ce magana wacce ta fi karfi wacce ta fi to a tafiyar da suka yi annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ga waɗansu abubuwa daban da Khidir yayi wanda har yayi magana akan su bayan yayi magana akan su Khidir ya ce mishi tafiya ta kare tsakani na da kai a to kun gani Allah ya samu dace. To a wannan tafiya da suka yi, a wannan tafiya da suka yi bayan Khidir, ya bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ga abubuwan da suka faru da Khidir, ɗaya daga ciki dai shine ya sare kan wani yaro ko? Annabi Musa ya mishi magana. Yace mishi ba sai ka tambaya ba. Sun shiga kwale-kwale, yaje ya burma musu kwale-kwale. Annabi Musa yace mishi mutane su dauke mu kyauta, ka fasa musu kwale-kwale. Karshe suka shiga wata alƙarya wannan alƙaryan suka nemi a ba su masauki a ba su liyafa mutanen garin suka ki to kuma suna tafiya a cikin alƙaryar sai ga wata katanga ta karye za ta fadi Khidir sai ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wasalam mu kama katangan nan mu gyara bayan sun gyara Annabi Musa ya ce to gaskiya ya kamata a biya mu Khidir ya ce to hadha firaqu baini yace to nufi ta kare tsakanin yare sa unabbi uka bi ta'wili ma lam tasfi alaihi sabara abinda ka gagara hakuri akan sannan bari na baka labari to ya bashi dukkan wadancan abubuwa da suka faru a baya da yazo kan labarin wannan katangan
sai ya ce mishi wa ammal jidaru wannan katanga da muka daga fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati na wadansu yara ne marayu guda biyu a cikin wannan kariyan wa kana tahtahu kanzul lahuma a kasan katangar akwai taskar su da mahaifin su ya aje musu wa kana abuhuma saliha uban su mutumin kwarai ne bai haihu da wuri ba lokacin da haihuwa ya zo kuma ajali ya zo ga kuma dukiya da yake da ita sai yayi tunanin kar ya dauki wannan dukiya ya danka a hannun wani ta salwanta yaran kuma ba su kai yadda da su iya rike dukiyar su ba sai ya je ya yashe kasar katangar gidansa sai ya zuba kudin a ciki sai ya bisni sai ya daga hannu ya roki Allah yace Allah duk lokacin da yaran nan suka kosa kai musu ilhama akan dukiyar su to yau da gobe sai katanga ta fadi za ta karye za ta fadi Allah sai ya turo annabi Musa daya daga cikin ulul azmi minar rusuli yace azo a gyara katangar ba malami aka turo ya gyara musu ba aikin kuma duka uban su ne yama Allah abin da yake so Allah ce ni kuma dan ma ƴaƴanka abin da kake so sai aka zo aka daga yace wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahumu wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yastakhrija kanzahuma ko an yakhrija an yukrija an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma ubangijinka yana nufi ne su kosa su kai karfin su shine wato su kai sun mallaki hankalin su wa yastakhrija kanzahuma su zo su cire wannan taskar su da take kasan gidan kamar wani ne ya tambayi Allah to Allah wai yaran nan dan me aka musu wannan gatan yace wa kana abuhuma salih Allah ce baban su na da kirki fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma ubangijinka na so ne su kosa wa yastakhrija kanzahuma zo su kwashe kudin su rahmatan min rabbi wannan jin kai ne daga Allah to wai yaran nan Allah har da ake turo annabawa su zo su musu aiki don kar kudin su ya salwanta wai me suka yi ne su yaran ma basu balaga ba Allah ce wa kana abuhuma saliha baban su salihi ne Allah yayi alƙawari duk wanda ya tsaya a tafarkin kwarai Allah zai tsare mishi bayansa saboda haka duk abin da kaga kake yi a rayuwa kana yi ne da kanka da family ka in ka kyautata ka kyautata ne ma kanka ka kyautata ne ma bayanka in ka bata ne ma kanka ka bata ne ma bayanka Allah ya bamu ikon yin ayyukan alkhairi idza raditu Allah yace idan na yarda barakatu sai in sa albarka walaysa li barakati muntaha kuma albarkata bata da karshe wa idza ghadibtu la'antu in kuma nayi fushi sai nayi tsinuwa wa la'anati tablughu sabi'a min alwaladi tsinuwa na kuma takan cimma dana bakwai ma Allah ya sa mu dace wa qaddalla al'aqlu wan naqlu wal fitratu wa tajarubul umami malan yace haqiqa hankali ya nusar hankali illa fiyayye ne yayi nuni wan naqal abinda ake cirowa na ayoyin alqur'ani da hadisi sun yi nuni wal fitratu fitira da Allah ya kagi mutane akai sun yi nuni wata jarubul umam sannan kuma experience da al'ummomi yau da gobe abinda yake faruwa yayi nuni at tajarubul umam kenan shine wannan al'umman ta gwada wannan ta gwada wannan ta gwada du ya bada sakamako guda daya alaktilafiha dudda sabanin da al'ummomi suke da shi alaktilafi ajnasiha sabanin jinsin su wani bature ne wani balarabe ne wani bai indiye ne wa milaliha wa nihliha da kungiyoyin su da bambancin aqidun su da bambancin jinsin su ala anna taqarruba ila rabbil alamin amma duka an daidaita kusantan Allah ubangijin talikai wa talaba mardatihim da neman yardan Allah wal birra da bauta ma Allah tsakani da Allah wal ihsan ila kalqihi da kyautatawa zuwa ga bayinsa min a'zamil asbab aljaliba li kulli khairin wannan shine mafi girman sababi da ke jawo wa mutum kowani irin alkhairi wannan dukkan addinai sun yarda dukkan aqidori sun yarda kusantan Allah neman yardan Allah kyautatawa wajen ibada kyautatawa bayin Allah yana daga cikin abin da ke jawo dukkan alkhairi
wa adadadiha min akbaril asbab, sannan kishiyoyinsu munanan ayyuka su kuma suna daga cikin mafiya girman sabubba aljaliba li kulli sharrin, wanda suke jawo dukkan sharri. Famastujlibat ni'amullahi ta'ala, malam yace ba a taba jawo ni'imomin Allah ba, a samu walwala, a samu biyan bukata, a samu rufin asiri, ni'imomi su tabbata akan bayi, malam yace ba a taba jawo su ba. Wastudifi'at nikmatuhu, kuma ba a taba tunkude azabar Allah ba, wahala da kunci, bimisli ta'atihi wa taqarrubu ilayhi, kamar ama Allah da'a a dinga kusantan shi da kyawawan ayyuka. Ba a taba jawo alkhairi ba kamar ta hanyar yiwa Allah da, ba a taba tunkude fitina da sharri ba kamar ta hanyar yima Allah da. Jama'a mun fahimta? Wal ihsan ila khalqihi, da kuma kyautatawa bayinsa. Mun fahimci wannan bari? Ashe kenan komai yana da sabubba. Kyautatawa sababi ne na jawo alkhairi, kusantan Allah sababi ne na jawo alkhairi. Malam yana da tabbatar ma waɗancan mutane cewa duk abin da Allah ya samar da shi, ya samar da abin tare da sababinsa. Ashe kenan ayyukanmu na alkhairi, sadakokinmu, azuminmu, waɗannan ayyukan alkhairi da su taimaka su jawo mana alkhairi, su kuma tunkuɗe mana sharri. Ba za mu ce mu zauna mu jira ƙaddara kawai abin da ta zo da shi mu runguma ba. Jama'a muna fahimta? Fasali na gaba malam yace irtibatul khairi wal sharri bil amali. Irtibatul khair wa shar, kulluwar alaƙar alkhairi da sharri, bil amali, ta hanyar aiki. Idan sharri ya zo, aiki ne ya jawo shi. In alkhairi ya zo, aiki ne ya jawo shi. Jama'a mun fahimta? Alaƙa tsakanin aikin, alaƙa tsakanin sharri da alkhairi, duka an rabbata su ne, an kulla su ne da aiki. Har yanzu malam yana tabbatar maka da cewa fa lallai duk abin da zai faru yana kulle da sababinsa. Wannan sababin ya shafi aiki. Idan sharri ya zo, aiki ne ya jawo shi. Idan alkhairi ya zo, aiki ne ya jawo shi. Malam ya ce wa qad rattaba Allahu subhanahu husul alkhairat fi dunya wal akhirah, Allah ya damfara samuwar alkhairai a duniya da lahira, wa husula shururi, da kuma samuwan sharurruka, fi duniya wal akhira, a duniya da lahira, fi kitabihi, Allah ya rattaba wannan a littafinsa, alal a'mal, akan ayyuka. Samuwar alkhairai Allah ya rattaba shi akan aiki, samuwar sharri Allah ya rattaba shi akan aiki. Jama'a mun fahimta ko? Malam yace tarattaba aljaza'a ala sharri, Allah ya rattaba sakamako akan sharri. Zan baka kaza, sai yace in kayi kaza. Zan ma horo kaza, sai yace in kayi kaza. Shi ba abinda ya bayar kyauta, duk abin da ya bayar alkhairi sai ya faɗi abin da za a yi ya bayar. Duk abin da zai yi na azabtarwa sai ya faɗi abin da in an yi yake wannan azaban. Wai malam yace duniya da lahira duka, duk abin da za a samu na alkhairi a duniya, duk abin da za a samu na alkhairi a lahira, Allah ya kulla shi ne da aiki. Duk abin da za a samu na azabtuwa a duniya, duk abin da za a samu na azabtuwa a lahira, Allah ya kulla shi ne da aiki. Jama'a muna fahimta? Malam yace tarattaba aljaza' ala sharti, Allah ya rattaba sakamako akan aiki. Wal ma'lul ala al-illa, abinda zai afku an dora shi ne akan illar da ta jawo shi. Wal musabbab ala sababi, abinda zai faru shi ma an dora shi ne akan sababinsa da shi ya afkar da shi. Wa hadha fil qur'ani yazidu ala alfi mawdu'in, malam yace irin wannan misalin a cikin alqur'ani ya fi waje 1000. Wa haza fil qur'ani, yace wannan kwatance a cikin alqur'ani yazidu ala alfi mawdu'in, ya dara waje 1000. Haka Allah duk ya faɗe shi a cikin alqur'ani. Duk abinda za a baka sai a gaya maka abinda shine sanadin a baka. Duk abinda zai same ka sai a gaya maka sababin da zai sa wannan abin ya same ka.
to don me a duniya zaka zo ka nada kafa ka ce bari ka rungumi kaddara kawai duk abin da yazo kai ba zaka tashi kai wani kazar kazar na tunkude sharri ko kuma jawo alkhairi ba jama'a muna fahimta ko fataratan malan yace wani lokaci yurattibul hukm al khabari al kauni wal amr al shar'i ala al wasf al munasib lahu malan yace wani lokaci Allah sai ya rattaba hukuncin kauniya da yake labarta ma bayi wani abu da ya faru a bisa sifa da ta dace da shi umurni na shari'a da Allah ke umurtan bayi da shi shi ma Allah sai ya umurce su a bisa tsarin shari'a da abin da yake munasaba da shi in kuwa mun fahimta malam yace fataratan wani lokaci yurattibul hukm al qabari al kauni Allah na rattaba hukuncin da ke labarta abin da ya faru na kauniya akan sifa da ta dace da wannan abin da yake faruwa misali a ce dan siyasa ne yana diban yara su tafi campaign da su aje ayi sara suka wadansu ya raba musu adda wadansu ya basu abin da zai basu dan majalisa ne a dan sanata ne a chairman ne ko ma wane ne to idan Allah ya tashi zai kashe shi sai ya sa su kashe shi kun gane magana to kaga wannan kashe shi da ɗan sara sukan suka yi ai ba Allah ne yayi umurni su kashe shi ba to amma da yazo kashe shin a bisa kaddara ta kauniya sai ya kashe shi a irin layin sa wai duk Allah duk ya nuna maka a bangaren kauniya ma in ya tashi yin hukunci yana yin hukunci ne irin jinsin aikin ka wai don ka san aikin yana daga cikin sababin a maka irin wannan hukuncin ai kun gane magana yanzu to haka ma al'amru shar'i umurni ma na shari'a idan mutun yayi sata in Allah ya zo ta ku yi mishi horo sai ya ce ku yanka hannunsa kun gane magana kaga hannun na alaka da satar wai nan ma don a nuna maka koda ba a ce maka ga dalili ba amma dai a nuna maka aikin ya jawo yanke hannu aikin na alaka da yanke hannu kun gane to wani lokaci idan Allah ya zo rattaba hukunci kauniya ko ya zo rattaba hukunci na shari'a to yakan dubi abinda yake wasful munasib lahu sifa wacce ta dace da irin wannan aikin to sai a baku labarin ko kuma a baku dokan shari'an akan abinda ya dace da abinda kuke yi kun gane maganan kuwa ka kaulihi ta'ala kamar fadin Allah madaukakin sarki yace falamma atau ammanuhu anhu lokacin da suka kangare suka kiji suka ki barin abinda aka hane su qulna lahum Allah yace sai muka ce musu kunu qiradatan khasiin Allah yace sai muka ce ku zam birrai makasantan birrai amma me yasa suka zama birrai Allah yace atau ammanuhu anhu sun ki su bar abinda muka hana su yanzu sanadiyan zaman su birruka shine kin barin abinda aka ce su bai in kuma muna fahimta wato malan zai kawo maka misali shi Allah ya rattaba komai ne akan aiki in kace ba za ka roki Allah ba to shi kenan kai ta zama abinka wata kaddara da za ka gani ta zo babu wata kaddaran da za ka gani ta zo kaddaran an kaddaran ka samun da kuma sababin samun in kace kai ba za ka yi noma ba kai ba za ka yi aiki a office ba kai kuma ba za ka yi kasuwanci ba to ka je ka zauna za ka ga kaddaran talauci ma ita ya kaddara ce talauci ma ya kaddara ce Allah ya sa mu dace malan yace wa qauluhu da fadin Allah falamma asafuna Allah yace lokacin da fir'auna da jama'arsa suka fusata mu intaqamna minhum Allah yace sai muka damke su sai muka dauki fansa akan su fa agraqnahum ajma'in Allah yace sai muka nitsar da su a ruwa baki ɗayan su me dalilin nitsar da su a ruwa Allah yace asafuna sun fusata mu ina kun ji dalili duk abinda Allah yayi sai ya ce maka dalili kaza in horo ne sai ya ce dalilin horon abu kaza ne idan rahama ce sai ya ce dalilin da yasa aka maka wannan abun gashi nan wannan wai duk ana so a nuna maka cewa da alkhairi da sharri duka suna damfare ne da aiki wa qauluhu da fadin Allah da yace wasariqu wasariqatu barau da barauniya faqta'u aydiyahuma Allah yace ku yanke hannayen su jaza'an
bima kasaba sakamakon abinda suka yi nakalam minallahi horo daga Allah wallahu azizun hakim Allah mabuwayi ne mai hikima yanzu me yayi dalilin yanke hannunsu Allah ce jaza'an bima kasaba saboda abinda suka yi nasata ina kun ji dalili wa qauluhu ta'ala da fadin Allah madaukakin sarki da yace innal muslimina lallai muslimai maza wal muslimati da muslimai mata wal mu'minina da mu'minai maza wal mu'minati da mu'minai mata wal qanitina da masu tsananin da'a ma Allah maza wal qanitati da masu tsayuwa bisa da'a ma Allah mata was sadiqina was sadiqati da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata was sabirina was sabirati da masu hakuri maza da masu hakuri mata wal khashiina wal khashiati da masu kaskantar da kai maza da masu kaskantar da kai mata wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati da masu sadaka maza da masu sadaka mata was sa'imina da masu azumi maza was sa'imati da masu azumi mata ina dukun ji aiki da ake talisa ba to yanzu gaba sai a fadi abin da za a ba su to kai in baka cikin su kai ma sai a hada da kai a baku aiki aiki in kaga ka tsira aiki abinda ake bukata a lahira aiki ba li irabi zaka je kai a lahira ba aiki za a kwatanta iyamul layli sallan walha karatun alqur'ani sadaka shi za a gwada ba za a dauki littafinka don kai malami ne a dora aske ni ba in kai aiki kai aiki littafinka a duniya zaka tafi ka bar su aiki Allah yace wal hafizina furujahum masu tsare al'auratsu maza wal hafizati da masu tsare al'auratsu mata wal zakirina Allah kathira da masu ambaton Allah da yawa maza wal zakirati da masu ambaton Allah da yawa mata a addallahu lahum magfiratan wa ajran azima Allah ya musu tanadin wata irin gafara a ranar alkiyama da wani sakamako mai girma ina dai kun ji aikin su sababin samun gafara sababin samun wannan sakamako mai girma Allah ya ce waɗannan ayyuka da suka yi a rayuwar duniya wa hadha kathirun jiddan malai ce irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin alqur'ani wataratan malai ya ce wani lokaci yurattibuhu alaihi bisigati shar'i wal jaza wani lokaci Allah sai ya rattaba sakamakon da zai bayar na aiki akan sababi da siga na sharadi da kuma sakamako sai yace in tansurullah in baka yi tansurullah ba shikenan yake ta zama abinka ka san tana daga cikin ayar da a Qur'ani mutane suka fi haddace ta kuma tana daga cikin ayar da har yau galibi ba a fahimce ta ba shi Allah cewa yake baban Ahmad in tansurullah yansurkum in kun taimaki addinin Allah zai taimake ku to ka kalli mutane su kuma suna jira in ya taimake su su taimaki addini kun gane magana shi yace a yadda kake yanzu a hakan kan kai aiki wa addini sai ya taimake ka to kai kuma zaka na jira ne sai ya taimake ka tukunnaka taimaki addini shi yasa zaka yi ta zama zero shi yace sai ka taimake shi sai ya taimake ka kai kuma kana jira ya taimake ka tukunnaka taimake shi Allah ya samu dace ka kaulihi ta'ala kamar fadin Allah madaukakin sarki ya ayyuhal ladhina amanu Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah in tattaqullaha in ce shartiya in kun ji tsoron Allah yaj'alakum furqana jawabul shart yaj'alakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli al azim Allah ya ce in kun ji tsoron Allah kun kiyaye dokokin Allah yanzu kaga sababin da za a kankare zanuban in ka ji tsoron Allah yaj'alakum furqana Allah zai sanya muku wani wata rariya wani matankadi da zai dinga reraye muku abu mai amfani da maras amfani Allah zai baku wani mararrabi abinda zai rabe muku alkhairi da abinda zai rabe muku sharri amma Allah yake in kun bi ni kun ji tsoron Allah wa yukaffir ankum sayi'atikum sannan Allah zai kankare muku ayyukan da kuka aikata miyagu kaga shi ma fi sharadin sa in tattaqullaha wa yaghfir lakum dhunubakum sannan zai gafarta muku zunubanku in tattaqullaha wallahu dhul fadli al azim Allah ma abucin falala ne mai girma wa qauluhu ta'ala da fadin Allah da yace fa in tabu idan sun tuba
wa aqamu salata suka tsaida sallah wa atu zakata suka bada zakan dukiyoyin su fa ikwanukum fi dini to yanzu ɗan uwanku ne a dini to in sun ki su tuba suka ki su bada zakka suka ki su sallah ɗan uwanku ne yanzu da tuban su da tsaida sallan su da bada zakkan su shi yasa suka zama ɗan uwanku wai malam na ta kawo misali ne ya gaya maka shi Allah ya rattaba komi ne akan aiki mun fahimta ko wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun Allah ce muna bayani ai muna bayanin ayoyi daki daki Allah ce domin mutanen da suke da sani su fahimci addini wa qauluhu ta'ala da fadin Allah madaukakin sarki wa alla wistaqamu ala tariqati Allah yace da bayi da su tsayu char akan tafarkin Allah la asqainahum ma'an gadaqan Allah yace da mun shayar da su ruwa mai yawa mai albarka amma me zai sa a bada ruwa mai yawa mai albarka Allah yace tsayuwa akan tafarkin Allah kenan kafin ku samu ruwa mai yawa mai albarka sai kun tsayu akan tafarkin Allah wa nazairuhu da dai ire-iren waɗannan ayoyi a Qur'ani wa taratan wani lokaci idan Allah yazo rattaba wani sakamako akan aiki yaati bilamit ta'lil sai yazo dalamut ta'lil ka qaulihi ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun littafini gagarabadau da muka saukar da shi ilayka zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubarakun kuma littafini mai albarka liyadabbaru ayati lamut ta'lil don bayi su yi tadabburin ayoyinsa wali ya tadhakkara ulul albabi don masu hankali su wa'astu yanzu meye dalilin saukar da shi don a wa'astu da shi don a yi tadabburinsa ba kun ji dalilin ba wa qauluhu ta'ala da fadin Allah da ya ce litakunu shuhada'a 'alan nasi Allah ya ce mun sanya ku ne ummatan wasata wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata Allah ya ce mun sanya ku ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ce al'umma mafiya daraja da kima a wajen Allah Allah don me yasa aka ba mu wannan matsayin Allah ya ce litakunu shuhada'a 'alan nasi don ku zama masu bada shaida akan sauran al'ummomi wa yakuna rasulu alaikum shahida manzon Allah kuma ya bar izam mai bada shaida akan ku wa taratan yaati bi adati kai malam yace wani lokaci sai sharadin sai sakamakon sai sababin sai ya zama an rattaba shi ne sai ya zo da ada na kai allati litalil wanda ita ma tana zuwa ne da ma'anar illar da ta sa aka afkar da aiki ka kaulihi ta'ala kamar fadin Allah da yace kai la yakuna dulatan bainal agniya iminkum wani kudi Allah ya raba wa ma afa Allahu ala rasulihi Allah ce duk abinda Allah ya bada faiƙunsa wa manzansa ganima da Allah ya bashi min ahalil qura na waɗannan alƙaryoyi da basu yi imani da Allah ba falillahi dukiyar ta Allah ce walil rasuli dukiyar ta manzan Allah ce walidil qurba wal yatama wal masakini wabni sabili Allah don me yasa duk karraba kudin haka kan kowa da kowa yace kai la yakuna dulatan bainal agniya iminkum don kar kudin ya zam yana circulating ne kawai a hannun masu kudi Allah ce talakawa ma a basu yanzu ina mun ji dalilin kai la yakuna dulatan bainal agniya iminkum wato dalilin wannan hukuncin shine don kar kudin kar a ce kawai Allah ya raba kudin ba wani dalili a'a me dalili Allah yace saboda kar kudin ya dinga zirga zirga a tsakanin mawadata kawai saboda haka a bawa makusanta a bawa miskinai a bawa fakirai a ba mu waɗanda guzirin su ya kare wa taratan wani lokaci yaati bi ba'is sababiyya wani lokaci yakan zo da ba'us sababiyya ka qaulihi ta'ala zalika bima qaddamat aydikum Allah yace wannan sakamako ya same ku ne saboda abinda hannayenku suka gabatar wa anna Allah laysa bizallamin lil abid Allah ba mai zalintan bayi bane yana magana ne akan yahudawa laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allah faqirun wa nahnu agniya Allah yace sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin wa naqulu dhuqu azabal harik Allah zai yace sai mu ce ku dandani azabar gobara to Allah me yasa rasu dandana zalika bima qaddamat aydikum kaga ai ga abinda suka yi ko sun ce Allah bakin marowaci ne laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya suka ce Allah fakiri ne mu ne mawadata a wani ku suka ce yadullahi
suka ce Allah maruwaci ne, ga nan ustazai ya hana su kudi, ga masu addini ma ya hana su. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta duk abin da suka faɗa. Wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, da kashe annabawa da suka yi ba gaira ba dalili. Allah ya ce in sun je kiyama wa naqulu, sai mu ce zuku azabal hari, ku dandani azabar babbaka, ku shiga cikin wuta ku babbake. To amma duk da an ce su shiga su babbake, Allah sai ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan sakamakon na abinda hannunku ya ja muku ne. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah bai zalintan bai. In kuma muna fahimta wa qawluhu, da fadin Allah bima kuntum ta'amaluna, saboda abinda kuka aikata, duk abinda kai. Mun fahimta ko? In ka je lahira sai Allah ce sakamakon abinda ka aikata. Wa qawluhu bima kuntum taksibuna, da abinda kuka aiwatar da kanku da kanku. Wa qalat ulahum li ukurahum fama kana lakum alaina min fadlin bal wama ka bal fadhuqul azaba bima kuntum taksibun, ku dan dani azaba saboda abinda kuka aikata. Wato dai mallan yana ta kawo misalsalu ne a Qur'ani cewa duk abinda aka bayar, yanzu ba mun karanta na innal muslimina ba, suma aiki ne. Yanzu muna ta karanta fazuqul azaba, suma aiki ne, saboda haka komai an dan farashi ne da sababin sa. Wa qawluhu, da fadin Allah zalika bi annakum kanu yakfuruna bi ayati llahi, Allah ya tsitsine mai yahudawa ne albarka. Allah ya ce me dalili, zalika bi annakum kanu yakfuruna bi ayati llahi, sun kafirce mai ayoyin Allah. Wa taratan yaati bil maf'ul li ajlihi zahiran aw mahzufan, wani lokaci kuma sai yazo da al maf'ul li ajlihi, a bayyanan sa ko kuma ayi hazafin sa a share shi. Al maf'ul li ajlihi ismun yuzkar li bayani sababi wuqu'il fi'li, shi maf'ul li ajlihi yana zuwa ne, wani suna ne ake kawowa aikin sa ya bayyanar da dalilin da yasa abu kaza ya faru. Kenan shi kadan sa al maf'ul li ajlihi, in ka ganshi yana bayani ne akan sababin afkuwan wani abu. Mun fahimta ɗan uwa? Malam yace ka qaulihi ta'ala, kamar fadin Allah madaukakin sarki, farajulun wa imra'atani, in an zo neman shaidu, in ba a samu maza ba, Allah yace wastashidu shahidaini min rijalikum, in za a rubuta bashi ku nemi shaidu biyu daga cikin mazaje naku, ba'ana musulmai, min rijalikum kenan musulmai. Fa in lam yakuna rajulain, in ba a samu mazaje biyu ba, sai Allah yace farajulun, to a samu namiji daya, wa imra'atani, da mata biyu, mimman tardawna min ash-shuhada, wadda aka kuka yarda da su a wajen bayar da shaida. Anta dhilla al-maf'ul li ajlihi, Allah me dalilin a nemi maza biyu in za a rubuta bashi, Allah ce shaida. To me kuma dalilin mata biyu, yace anta dhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukra, dan in daya ta manta dayan ta tunatar da daya. Yanzu su ma ka ji dalilin kawo su, suma ga dalilin da yasa aka ce a nemo su. Allah me ya kawo mata ke daya ta tunasar da daya, ba an faɗi aikin su ba? Wa ka qaulihi ta'ala, haka nan kamar fadin Allah madaukakin sarki, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, ai li Allah taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, Allah yace mun kafa ku ne ku zama shaida akan kanku da kanku, don kan ranan kiyama ku zo ku ce kun rabkana. Me dalilin kafa shaidan? Allah ce don kar ku ce kun manta. Ka dauki alƙawarin zaka yi addini tsakaninka da Allah. Allah ce to na kafa ka shaida akan kanka da kanka, kar ka zo ranar lahira, Allah ya ce ka ce ka manta, kar ka zo ka ce ka manta, inji Allah. Wa qawluhu, da fadin Allah da yace an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, saboda kar ku ce ai karahata an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, Allah ya ce larabawa ga alqur'ani mun saukar a cikin ku, don kar ku ce ai an saukar wa bangarori biyu ne kawai littafi, yahudu da nasara, mu ba mu samu ba. Allah ya ce to kuma ga nan naku, ai karahata an taqulu, gudun kin kar ku zo ku ce. Wa taratan yaati bi fa'is sababiyya, wani lokaci in Allah ya zo rattaba sakamakon sai ya kawo shi da fa'us sababiyya, ka qaulihi, kamar fadin Allah da yace fa kadzabuhu fa aqruha, sai suka ƙaryata annabi salihu fa aqruha, suka soke raƙumar fa damdama, fa'us sababiyya kenan fa damdama. To Allah sai ya markada su, fa damdama alaihim, sai yayi markade akan su,
rabbuhum ubangijin su bi zambihim ay bi sababi zambihim saboda sanadiyar laifin su fasawaha sai ya daidaita azabar a tsakanin su na babba bata fi na yaro ba wala yakafu uqubaha kuma shi bai tsoron me zai biyo baya eh Allah kenan fadamdama alaihim rabbuhum Allah sai yayi markada akan mutanen annabi salihu fasawaha ya daidaita wannan uqubar akan su sai kuma yace wala yakafu uqubaha Allah yace ni kuma bani tsoron me zai biyo baya ka lura mana in za a yi zabi ba ganin gari a cika shi da mahol da yan sanda saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya to Allah shi wala yakafu uqubaha ko uban ka ya kashe shikenan ya wuce akwai wani abu da ra'ayi ne babu sai hakuri a ce maka hakuri ya zama dole saboda Allah ne ya kashe uban ka ko shugaban kasa Allah ya kashe ana zanga zanga ne babu shi baya tsoron me zai biyo baya kawai ka bishi Allah ya samu dace wa qauluhu da fadin Allah da yace fa asaw rasulur rabbihim sai suka saba wa manzon ubangijin su fa akhazahum fa usbabiyya saboda haka Allah sai ya kama su akzatar rabiya kamu mai tsanani wa qauluhu da fadin Allah da yace fa kazzabuhuma fir'auna da mutanen sa sai suka qaryata annabi Musa da annabi Harun fa kanu minal munaki da fa usbabiyya sai suka zam daga cikin halakaku me yasa suka zam daga cikin halakaku Allah ya ce saboda sun qaryata annabi Musa da annabi Harun wa nazairuhu da dai ire-iren waɗannan ayoyi wataratan ya'ti bi adati lamma wani lokaci sai yazo da ada ta lamma adallatu alal jazai wanda take nuna sakamako in ka ji lamma to akwai sakamako falamma zagu azaka Allahu qulubuhum to wani lokaci in an zo za a bada sakamakon aikin sai yazo da ada ta lamma Allah yace falamma asafuna lokacin da suka fusata mu to ai ko da wasa ne kaji an ce lokacin da ka sa akwai wani bayani yayin da abu kaza ya faru sai ya ce maka sai an jima sai ka ce to wannan ayatu ya kamata in ya ce maka yayin da lokacin da ya mare ni a faɗi wani abu haka ne ko ba ba lokacin da na kama shi bai kamata magana ya kare ba ya kamata a ji wani sakamakon kamawan me ya faru sai ya wuce muka tafi sai ya ɓaci to in ka ji lamma to akwai abin da ya biyo baya falamma asafuna Allah ya ce intaqamna minhum sai muka dauki fansa akan su muka yi intiqami akan su fa agarqanahum ajma'in Allah ya ce sai muka nitsar da su baki daya wataratan ya'ti bi inna wani lokaci yakan zo da ada na inna wama amilat fihi da abinda take aiki cikin sa ka kaulihi innahum kanu yusari'una fil khairati ai su waɗannan annabawa da manzanni sun kasance suna gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi a suratul anbiya ne Allah ya bada labarin annabawansa annabi wani tun daga kan manzon Allah ga yadda aka taimake shi ga yadda aka karfafe shi ga yadda aka tseratar da shi annabi Ibrahim annabi Musa annabi Harun kowa da irin taimakon da Allah ya yi mishi annabi Nuhu fanajjaynahu min al-gammi ko wa kaza wa fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim fanajjaynahu annabi Yunus min al-gammi annabi Ayub fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durri kowa dai Allah ya amsa mishi nashi Allah sai yace to wai me yasa ake biya musu bukatun su innahum kanu yusari'una fil khairati saboda duk aikin alkhairi suna gaggawa akan sa kage man kana son a biya maka bukata kage a hanyar ko wa qauluhu fi diddi haula'i haka kuma da Allah yazo magana kan kishiyan wadannan wanda suke aikin alkhairi sai su kuma Allah yace innahum kanu qauma sau'in su kuma miyagun mutane ne fa agarqanahum ajma'in su ma Allah sai yace innahum kanu qauma sau'in miyagun mutane ne fa agarqanahum sai muka nitsar da su ajma'in baki daya wataratan ya'ti bi adati laula wani lokaci sai yazo da ada ta laula adallatu alartibat ima qablaha bima ba'da wanda ita kuma duk lokacin da ka ganta tana kullo alaka ne da dazu da anjima abinda yazo kafin ta da abinda yazo bayan laula din ka kaulihi kamar fadin Allah da yace falaula annahu kana minal musabbihina in ba dun annabi Yunus ya kasance cikin masu tasbihi ba lallabi safi batnihi ila mi basun da yayi ta zama a cikin kifi har zuwa ran da za a ta da bayi kaga ba dun tasbihi da yayi ba da abinda zai zo nan gaba da babu dadi kun dai fahimci duk dai abin Allah yana alakanta shi da aiki ne yanzu ceton annabi Yunus da aka yi me yayi aiki wataratan wani lokaci ya ati
bilau yakan zo da law addallatu ala shar'i ita kuma wacce take nun take nusarwa zuwa ga shar'i ka kaulihi walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi inda bayi suna aiki da abinda ake musu wa'azi da shi lakana khairan lahum da ya zama shine mafi alkhairi gare su wa ashadda tasbitan da shine mafi tabbatar da digadigan su akan addinin Allah wa bil jumla malan yace dai a dunkule a takeice fal qur'an min awwalihi ila akhirihi shi alqur'ani tun daga farkon sa har zuwa karshen shi sarihun ya fito fili yayi bayani fi tartibil jaza'i bil khairi wash sharri wal ahkamil kauniyya wajen rattaba sakamako na alkhairi rattaba sakamako na sharri wal ahkamil kauniyya da hukunce hukunce da Allah ya zartas bisa kauniyya akan bayi wal amriya da umurni da Allah ya bayar na shari'a alal asbab duka Allah ya dan fara su ne akan sabubba jama'a muna fahimta bal tartibu ahkamid dunya wal akhira malan yace kai ay rattaba hukunce hukuncen duniya da hukunce hukuncen lahira wa masalihihima da maslahohin su wa mafasidihima da mafsadodin duniya da lahira alal asbab wal a'mal duka Allah ya dora su ne akan ayyuka maslahar duniya mafsadar duniya maslahar lahira mafsadar lahira duka Allah ya rattaba su ne akan sabubba da kuma ayyukan da bayi da su aikata in kuma mun fahimci wannan fasalin duka malam yayi wannan darasi ne domin fayyace wa bayi cewa dole ne a musulunci musulmi kafin ya tsayu akan kafansa sai ya tabbatar da cewa komai Allah ya damfara shi ne akan sababin sa komai Allah ya kaddara shi ne da kaddara sababin sa da za a bi ta wannan sababin domin cimma abinda ake so a cimma wai duk wannan malam yana so ya gamsar da kai ne cewa fa ka rike roƙon Allah sababi ce ta biyan bukata Allah ya sa mu dace to sai mu kwana anan sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya Allah ya albarkace mu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu